Kai tunda ka ga yanzu na kidnapping ɗinka. Ga waya nan ka buga ka kira min dan uwanka zo ya fanshe ka. Ni ba wani da kowa daga ni sai kaina. To in kashe ka. A ya hakuri a bani waya in kira. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Kai tunda ka ga yanzu na kidnapping ɗinka. Ga waya nan ka buga ka kira min dan uwanka zo ya fanshe ka. Ni ba wani da kowa daga ni sai kaina. To in kashe ka. A ya hakuri a bani waya in kira. Yawwa gashi. Ta cika? Ta cika. Hello? Hello da dan Ladi nake magana. A ba dan Ladi bane ba. Me yake kidnapping din dan uwanka? Kudin fansa muke so ku ka 100. Allah bai. Wallahi Allah ban da ko sisi ni yanzu. To ku ka 80 an muku dagin 20. To billahi lazi bar garin ga ma Allah bai yanzu a halin da ake ciki ma. Yunwa nake da ciki na sai uyi yake yi. Wallahi yanzu tanan da nake ma na samu garin kwaki ko dankali in dan samu dan ci ko zan samu sauki. Ka ji dan iska ni kake ga maganan nan? Zaka ji kana ji Allah bai. Dan Allah saurare ni ka ji. Ni yanzu abin da nake so wannan harkar taku ni ina son ta ma. Na san ƴaƴayen masu kuɗi wanda za a je a samu kuɗi a hannunsu. Yanzu ya za a yi. To, ka zo muna lungun kaci uwa ka tunda kai ma na fuskanci kai ma dan yunwa ne kamata. Okay, kuna cikin lungun kaci uwa ka? To ga nan zuwa. Yalla dai Allah ya ƙara lafiya. Allah ya saka mutu gobe. Kai ni kake ga wannan magana? Ya hakuri. Dan iska fitsararre. Nagode sosai. Nagode Allah sakar alheri. Ai yara yawa gashi nan. Alhamdulillah. In ta tafi ko? Kai tashi ka tafi. Nagode. Tashi ka fasa ma kai. An shi wayan nan kai kuma nayi garkuwa da kai ka kira ni ka kudin fansan ka. An shi. Allah bai wallahi. Kirawo. Ayo. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. A Baban Tinkiya an fara. Ya sunan matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara aure a duniya. In ka sani ka sa mana a comment. Ya ku Baban Tinkiya an fara. So na Allah kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani. In ka sani ka sa mana a comment. Ya ku a Baban Tinkiya an fara. Ya ku ina tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara nawa mafiyar shi ta rasu. In ka sani ka sa mana a comment. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.